Na ga uban da a garin nan har mu zo mu kaya a ce kana son aure wani ya ma wulakanci. Namal. Malam ya kake gonka samun gida da safe. Wannan ne? Kwarai da gaske. Yawwa. Kai wane ne har da yaro? Kai wane? Ma aure gunka. Kai ma wulakanci. Ya zo na lissafa masa. Lissafi ne masa. Ke Maryam. Lissafi ya zo na lissafa masa dokar gidan. Ban gane dokar gidan ba. Na lissafa masa naira 250. Kai ina wai yarinya take ne? Ina? Fito mana go. Oh no. Ina wuni? Ke ba gaisuwa kin nace lafiya lau lafiya lau. A'a yari 250 nace na lissafa maka kayan abinci. Yarinya kin yi lissafi kuma kin ga yaron shi ba fa sana'a ce da hibe fa kyau ba. To kaji. Kuma kin ga mun yi kokari ne karatu saboda taurin kai irin nashi. Baba ya kuma haka saboda Zaran yayi kalan yari. Ina gaya musu gaskiya al'amari. Baba maganar da kai masa gaskiya ne. Kuma da ba zan ina so in ƙara gaya miki. Bai Allah. Ya kai. Oho. Kana kifta mata ido me haɗin ku da ita? Abin da nake gaya mata ta gane tabbas bai da aiki ne. Kuma kina ji duk ba ku da aiki ne. Abin da nake so ki fuskanta. Ke daina kallon sa. Ba da tijo. Abin da kai daidai ne. Za ka ɗau ƴarka ka ba mara sana'a? Duk ba ku da sana'a. Kai tijo. Kai ma ta karmin ka. Kai kamar. Idan ka ga kare ina son sana takalmi so yake ya ɗauka. Ya? Ka gane. Wai dan Allah kai ne ka haife ta? Ni na haife ta. A dan girman Qur'ani. Al-Qur'an. Kai amma ka haifi mace. Kai. Kare idan ka. Kai ka nemi sana aure ba irin wayannan. Fa gaskiya santa nake yi har ga Allah. Kana santa? Da me kake santa? Aure. Da hauka ne. Me na lissafa ma? Ina ji abin da ni nake so. Kai, kana ji eh? Oho, ina jin ka da me kake gwada mata? Allah baba. Kana son kuɗi? Kai ko yaro. Zan baka kuɗi. Kai abin da. Ka je za ni magana. Ka je za ni magana. Kai. Kauje. Jahiri da kai. Zai same ka daidaita magana a Jahiri da kai kamar ya kurciya. Ana magana manya suna magana. Ka aure ka haifi da. Gare ka samu kuɗi. Na gaya maka. Kana da waya? Ba ta da waya. Zan ka miki waya. Yawwa, to ka gani yanzu gidan ka san hanzu ba abinci. Ba abinci. Ba abinci. Suna cin gero? Gero wanda iri. Gero wanda ake sirfa mana. Waka, wannan kalan gero ce. Waka. Kallata. Ginga, zan ka miki waya. Baba ya naga kun kore shi. A ba komai akwai tattauna da muke da kai. Ai da uwa yake ba da yasa. Wani zan aure da ke. Kinga. Ba ka ci.